Wane ne kai din? Ce ne mun sorry. Sorry kuma? Zuwa kan me? Ina zaune, ina cin dosata. Ya zo ƙara ba da labarin nan. Shi ne kawai ya zo ya buge ni. Sai dosata ta ɓare ƙasa. Shi ne na ce masa ya ce mun sorry. Shi kuma sai ya ce ba zai faɗa ba. Hakan ne yasa ne masa muguwar suburbuɗa. Shi ne kawai ya kira mun sunan wannan Subbare D. Shi ma kamar shi Subbara Mara D ya ƙi ya ce mun sorry. Inda ya da ku sai ya kira mun Samalu, shi ne na je gurinsa. Shi kuma wannan shi ne ka wani gurinka. Shin kai za ka ce mun sorin ne? Ma za ka kai ni gun na sama da kai. Saboda wannan ɗan mijijin abun shi ne ka jawo shi gurina? Sha mahaukaci. Mutumina, ni a sama na babu kowa, iya kawai ni ne. Sorry. Me ka ce? Ban ji ka ba. Sorry. Ni shi kenan, bukata ta biya.